أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمر ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايعكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya sake haɗa mu a wannan makaranta mai albarka ta School of Nursing da ke nan cikin garin Maiduguri. Muna masa godiya bisa wannan ni'ima da ya mana. Fatan mu Allah madaukakin sarki yadda ya hada fuskokin mu a wannan karo na biyu, ubangiji Allah ya hada fuskokin mu a gidan aljanna cikin daus dukkan mu. Allah ya sa cikin mu nan babu dan wuta, babu wanda zai sha tambayoyi masu tsani a filin kiyama. Yau safiyar Lahadi 1 ga watan Sha'aban shekara ta 1442 wanda kuma shine yazo da 14 ga watan uku miladiya ta 2021. Zan tuna kan abubuwan da dalibi da ya shigo makaranta sabuwa ya kamata ya kula da shi. Na kuma shine ma'anar marhaba din ko akwai da zaka dauke su sabbi suka shigo makaranta ko wasu za su gama wasu maza a gama da su tsakanin gida sai ya faru. Haka ne wasu makarantar za su gama wasu kuma makarantar za ta gama da su ko akwai na uku babu na uku. Wani Allah zai sa ya gama wani kuma makarantar za ta kore shi. To muna fatan ubangiji a sa Allah ya sa dukkan musulman mu gamawa za su ba gamawa za a yi da su ba amin bane matsalar kadai sai an yi karatu. Abin da ya kamata kowane musulmi da ya baro gidan iyayensa ya zo makaranta da idan iyayensa da ɗawainiya ta iyayensa ya kula da shi shine ya samu canjin wajen zama. Wannan canjin wajen zaman dole zai samu canjin abubuwa manya-manya guda biyu. Abu na fari shine mutanen da zai fara mu'amala da su zo za su canza. Ba irin mutanen da ya saba gani a secondary school bane, ba irin mutanen da ya saba mu'amala da su a anguwa bane, kuma sannan ba irin mutanen da ya saba harkoki da su a waje bane. Wayannan wasu mutane ne masu ɗabi'u daban-daban, masu halaye daban-daban, masu addinai daban-daban, ƙudure-ƙudure daban-daban, fahimtar rayuwa daban-daban, kuma iyayensu suna mataki daban-daban. A lokacin da yaro yake matakin secondary school abubuwa da yawa na rayuwa ba zai sani ba, amma lokacin da ya zo makarantar da ke gaba da secondary a nan zai fara sanin abubuwa da yawa na rayuwa. Wanda kana so shine lokacin da kake makaranta kake ganin dan uwanka ɗalibi a cikin uniform, wani za a gan shi yana ma shige guda biyu. Idan namiji ne in ka gan shi a cikin uniform za a gan shi da girma, idan sa kayan gida sai ya zama karami. Idan mace ce ganta a cikin uniform na secondary za a ganta daga kanwar yarinya, amma idan ta koma gida ta yi kwalliya ta yi wankan mugunta sai ta zama babbar mace. Wani na faruwa a zamantakewa tsakanin mutane. Haka a wajen da ka samu a canjin environment da ka samu za a ga irin wa'annan. Sannan abu na biyu da mutum zai samu shine zai taras da abokanai wadda ba su ya saba gani ba su ya saba mu'amala da su ba su ya saba zamantakewa da su ba a lokacin da ya shigo makaranta. Wannan shi babban bala'inmu da ya kamata duk wani musulmi ya kula. Iyayenmu da suke ɗaukar ɗawainiyarmu a lokacin da muka zo za mu yi karatu, abin da suka sa a ransu shine mu zo mu yi karatu ba mu zo mu lalace ba. Shi yasa dole abu na farko da ya kamata kowanne ɗan uwa musulmi ya kula da shi shine makaranta na gyara mutum. Shi yasa idan ka zo makaranta kana samun ilimi kuma kana samun tarbiyya. A kowane certificate haka ake bayarwa, ilimi ne da kuma tarbiyya. Amma tarbiyyar da makaranta take baka ta bambanta da tarbiyyar da iyayenka ke baka. Malami yana kallon kana abin da ba daidai ba sai kai sa'a wani zai ma kallo mara kyau. Wani idan ya ganka ma zai ce ka rade ba kai ba kan kai na wasu kai ba su ciwa ba suka fita suka bai. Haka ne lafiya ne a ramat ran wani zai haka wani malami ya tashi ke taliki ka abin na faɗa haka yace abin da malam Adam ya faɗa gaba ɗaya matakai guda 9 da ya faɗa daidai ne abin da ya faɗa.
kuma da ya ce kowa kofa a bude take, in ya ga dama ya iskanci, in ya ga dama ya zama mutumin kirki, yana da daman nan. Wata matsala da ya faɗa a ramar tayar mu hankali shine an samu cases da ɗalibai suna yin aure ma ba a sani ba. Ɗalibi da ɗaliba za su haɗu a makaranta kamar a sit haka, ɗalibi da ɗaliba sai a samu mutum 4-5, wannan shine alwali, wannan shine wakili, wai ba da ɗan dubunsa ɗaya dubunsa biyu sai su ɗaura aure sai su yi aure. Ita matarsa shi mijinta haka suke rayuwa. Wannan abin ya faru ramat, lakta ne ran wani abin da na ji malamin ya faɗa kenan. Wannan abin ya tayar min hankali wallahi. Wata yarinya iyayenta ba su sani ba ta wata faɗa irin wannan halin, wani yaro iyayen shi ba su sani ba ya faɗa irin wannan. Ko da kuma ku shirya ga maza ga mata. Da ya ce mu ɗaura aure sai mu watsi. Ki kula, ka kula da irin abokanan da za ka yi mu'amala da su. Canjin mutane da kake zaune da su zai lalata maka rayuwa, kuma sannan zai inganta maka rayuwa. Shi yasa cikin suratul Ma'ida tun daga aya ta 78 har zuwa aya ta 80, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa idan baka yi sa'ar aboki ba, baki sa'ar aboki ya zama ba, baki sa'ar abokanan mu'amala da kuke zane environment guda ba, Allah madaukakin sarki zai iya muku cinikin gora gaba da Allah ya tsine muku. Shi yasa Allah ya ce innal ladina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah madaukakin sarki ya tsine banu Isra'ilawa kafirai da ke cikin su a harshen Annabi Dawud alaihi salatu wassalam da kuma Annabi Isa dan Maryam. Dalili shine Allah ya ce tsinuwar da na musu zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya ce saboda sun tara a waje guda ba su da aiki sai saba ni, kuma sannan suna ƙetar iyakoki na inji Allah. Ubangiji ya ce ga inda nake so a tsaya sai ba za su tsaya ba, ga abin da nake so a yi sai ba za su yi ba, suka yi tarayya a waje guda suka haɗa kai suke wannan sabon. Allah ya ce dan tashi sai na musu cinikin goro na musu tufin alatsi ne. Illar shine kanu la yasnahuna an munkari fa'aluhu. Idan wani ya ga wani na abu mara kyau, kina zaune da kawa kana zaune da aboki kaga yana abu mara kyau, su a lokacin dan uwansu bai han dan uwansu me yasa kake abu kaza, me yasa ba ka yi, a tsakanin su ba wanda yake wani fada. Idan har ka yi abu mai kyau dan kanka, idan ka yi abu mara kyau ma dan kanka, shine rayuwar da muka samu kanmu anan ko. Duk wanda ya shiga makaranta suna ganin yanzu yana da wani fundamental right na ba wanda yake ya taba masa rayuwarsa, tunda bai gaban iyayensa yana da dama ya duk abin da ya ga dama. Da haka wani yana gaba zai yi wa wani nasiha ba, wani na gaba zai yi wa wani fada ba. Allah ya ce wannan yasa wani su baiwa wani fada, wani su baiwa wani nasiha. Allah ya ce wannan yasa na musu tufin alatsi ne. Shawarar da nake ba dukkan musulmai yan uwana shine kafin ku yi makarantar nan akwai wanda suka yi ta sun gama, kafin ku yi karatu akwai wanda suka yi suka gama, akwai wanda karatun ya daidai su, akwai wanda karatun ya zama ba daidai da su ba. Wanda suka yi abin da ba daidai ba sun ga ba daidai ba a rayuwarsu, wanda suka yi daidai sun ga daidai a rayuwarsu. Kada rayuwar yanzu ta ruɗe mu, muna ganin cewa mun samu wata dama da za mu yi abin da ba daidai ba, wani abin da za mu saba wa Allah ko mu saba wa iyayenmu. Kullum na kan gaya ɗalibai yan wani a duk makarantar da aka gancin lakca shine idan mahaifanka za su dinga ɗaukan kuɗin makaranta suna baka kuɗin tara, oke ko ashe kun wuce matashi kuɗin tara ko? Ana ba kuɗin tara? Ba kuɗin tara ba? Kuɗin me ake ba ku 10 ko 12? Ko kuɗin wata ake ba ku? Oke to yanzu na gani. Idan mahaifiyarki ko mahaifinka ya ɗauki kuɗin mota ya baka, ya ɗauki kuɗin abinci ya baka, ya ɗauki kuɗin handout ya baka, ka ɗauki duk wani kuɗin ɗawainiya da kake bukata a makaranta ya baka, wallahi tallahi billahi wannan rantsuwar ina yin ta a ko'ina, sai ka zo ka ƙi yin abin da ya dace tsakaninka da mahaifinka akwai hisabi gobe kiyama. Akwai hisabi gobe kiyama, dan hadisai sun tabbatar da akwai hisabi tsakanin ɗa da mahaifinsa. Allah zai muku hisabi wajen abin da ya baka na kuɗin makaranta ba zo ka yi karatu ba. Da haka kada ka yadda ka rudu da cewa babana yana da shi. Wannan ɗawainiya da mahaifinka yake maka, akwai mutumin da ya sai da wayarsa da ya biya ya shi kuɗin makaranta, akwai mutumin da yake iya hana gidan shi abinci, ba zai siya wa gidan shi abincin da za a ci ba, amma zai ba ya shi kuɗin mota cikin makaranta. Yanzu wannan ba akan rayuwar ta kaɗai an takura yaya mutane da yawa ba, haka ya haƙuri yake rayuwa, ya ce mun babu abin da ba zai siyar ba da ishi ta yi karatu. Amma idan yarin fito ba ta yi karatu ba, kuna ga idan Allah bai yi hisabi ba, Allah bai zalunci baban ba, shi yasa akwai hisabi tsakanin iyaye. Duk wanda ya zo makaranta abin da ya kawo shi. Shi yasa
idan a matsayin mu na musulmi muna da amana a zamantakewar duk lokacin da kika ga wata ko ka ga wani abu mara kyau, kada karatun ubangiji ya zara albarkarsa. Ɗalibai yawa na sha gaya musu, wani zaki samu yayi karatu mai course mai tsada, yayi karatu mai inganci, amma kuma ya gama karatun babu albarka. Ba ku taba gani ba? Nawa a cikin mun na magani fitoci wanda wandansu da faci, kowa anan ya taba gani. Ba ku taba gani ba? In gaya muku likita guda ɗaya a garin nan wanda kayan shi da faci? In faɗa? Ba zan faɗa ba, ja su mala da me ya faɗa. Za ka ga Allah mutum ya yi karatu kwas mai tsada da ya kamata a ce ya samu rufin asiri, amma kullum kamar ya yi roƙo ka bashi bara, kamar ya yi bara kamar ya roƙe ka bashi. Matsalar shi ne na kan faɗa kullum tun a matakin karatun da kake yi, matakin karatu na ƙasa, a lokacin da kake karatun ubangiji ka saba mai sai zara albarkar karatun naka. Akwai da aka yi ita bata wuce wata ɗaya ba, ya kai wata ba. Kanuriya, duk inda kake bukatar mace ta kai yarinyar nan ta kai, ta gama ramatu lafiya. Amma da aka yi ita muna magana, wanda ya kamun karanci ce malam ba abin da ta ɓore akai illa shan shisha. Kusan shisha ba? Shan shisha. Tramol 200 guda biyu baya isanta. Da na tambaye ta ina ta fara samun wannan matsala, ta ce malam lokacin da na gama makaranta ta a hannun iyayena, wallahi malam ban san wani abu na shaye-shaye ba. Yarinya karama 21 years ta gama diplomanta a ISNT. Aina kika fara ta ce malam wata kawa Allah hada da ita wata tsinanniya ta ba ta mu rayuwa. Na ce ki bari ki malam ba zan iya bari ba. Daga na rayuwar ta lalace. Wanda yare ta koya mata shaye-shaye ta zo ta koya mata lesbian. Shine abu mafi muni ma. Akwai da aka kawo ranar litinin da ya wuce gobe sati, jikinta ta soyu ta dafu. In kin ga jikinta babu wani wajen da bai kone ba. Na ce a garin ya wannan matsala ta same shi, ta ce malam mun je muna shan shisha da gas ake sha yi, gas ne bulo ne kama da wuta shine kona mata jiki. In wa makaranta ina faɗa muku, makaranta ba wajen da za ka zo ka yi wawanci ba ne, ba wajen da za ki zo ki so da iyayenki ba ne, ba yadda za ki zo ki lalata rayuwarki ba ne, ba inda za ka zo ka ɓata rayuwarka ba ne. Shi yasa idan kana so ka yi karatu, kana da burin ka zama nurse, kana da burin ka zama midwife, kana da burin ka zama waye, wallahi idan kana so karatun yi albarka shine tun a wannan lokacin da kake yin wannan karatun kiyaye dokokin Allah, Allah ce sa maka albarka a ƙarshen rayuwarka. Ko baka samu aiki ba cikin ka ba zai tono ba, amma daga lokacin da ka sa sabon Allah, Allah madaukakin sarki sai zara albarkar karatun naka. Shi yasa ki kula da waye ne abokananka, su waye kake zama da su a makaranta, new interaction ɗinka su waye ne, environment da ka canza su waye yanzu colleague ɗinka, wannan dole. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi Imam Ahmad ya rawaito, hakan nan Imam Bukhari yana cikin Sahih Muslim hadisi na 2628. Abi Musa al-Ash'ari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya tsaya duba abokane a duniya gida biyu ne, babu uku. Manzo Allah ya ce kaman aboki akwai na kirki akwai na banza. Babu wani aboki da za a ce wannan yana muzabzabi na baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, babu wannan abokin. Ba za ka taɓa samun abokin da za ka ce rabinsa mutumin kirki rabinsa mutumin banza ne, babu shi a musulunci. In ma ka same shi rabin inda ya fi kirkin ya fi yawa sai a ce masa mutumin kirki, in ma ka same shi inda ya fi lalacewa ya fi yawa sai a ce masa mutumin banza. Manzo Allah ya ce to abokanan duniya kala biyu ne, kamar mai sai da turare ne da kuma mai hura zuga jiki, blacksmith, masu harkan ƙira. Manzo Allah ya ce idan ka samu abokin kirki, kika samu kawar kirki, abokin kirki, ka samu abokin kirki, manzo Allah ya ce zaman da za ka yi da shi kamar mai sai da turare ne. In ma dai idan ka ji kanshi a wajen ka siya da kuɗinka, in ma ya ɗanɗana maka, masu turare muna da za ka ce bismillah ko sai a dangwala maka. Manzo Allah ya ce in ma idan baka siya ba kuma baka ji bai baka ba a kyauta, annabi ya ce za ka ji kanshi daɗi a jikinsa. Annabi ya ce amma abokin banza ko ne kana zaune da shi ya kona ma tufafi kamar mai hura ziga zigi, ko kuma idan ka ji ko kuma ka ji wari a tare da shi. Wannan abin da ake nufi shine kar ka dauko abin ka ce a to ina zaune da aboki na dan iska ma bana jin wari ko bai taba kona min kaya ba. Bahaushe ma yace abokin barawo ne. Shi yasa malamai suke da ka'ida, idan kana so ka gaya min kai waye, kada ka zo ka ce min ni suna na wani, ina aiki a waje kaza, kullum sallah asuba a masallaci nake yi, isha a masallaci nake yi, ni mutumin kirki ne. Wannan ba certification na abin da yake halinka bane.
halinka shine kamun abokananka aminanka sai in gansu. Muna ganewa duk lokacin da mutum ya kawo maka abokanansa kaga a lokacin da abokin ke magana yana magana kamar yana jin bacci, kusa magana mai jin bacci yanzu ya tashi abinci zuwa karfe 10 ko 11 ba, amma akwai wanda yana magana zaka ji kamar yana jin bacci. Ba gane su ba ko baba yani abiya kalam boss akwai dan 10 ne in ka ga mutum ya kawo maka abokin shi yana magana kamar yana jin bacci, wannan koda baya yau da gobe zai fara. Shi yasa Sheikh Nasiru Sidi da yake magana cikin fatawar Sa'adiyya yake cewa da mai shan sigari likitoci sun bincika kusan shafi 2 da rabi magana kan illan sigari. Yace da mai shan sigari da wanda yake gefen mai shan sigari, wanda yake gefen mai shan sigari ya fi cutuwa da sigarin akan wanda yake shan sigari. Kaga kenan da manzon Allah ya ce in ma ko ne ya kona maka tufafi duk lokacin da aka ga mutumin banza kuna tare kullun kai ma kallon me za ana maka mutumin banza. To shi yasa idan kin zo da tarbiyyar ki, idan ka zo da tarbiyyar ka baro hannun iyayenka da tarbiyyar ka, wallahi kada ka yadda ka zo kana ganin yaran da ba karatu ya kawo su makaranta ba. Akwai mutane uku da suke zuwa makaranta. Mutum na farko yana zuwa makaranta don yayi karatu ne, fi sabilillah ya sani karatu ne kawo shi, ba abun kuma da zai illa karatu. Akwai wanda shi kuma yana zuwa makaranta ba don yayi karatu sai dai ɓata ƴaƴan wasu. Akwai wanda shi kuma kawai environment din makarantar ne yake burge shi sai yake so. Akwai wanda na san shi tun shiga na part 1 2004, tun shiga na part 1 lokacin da nake ganin shi yana shiga university yake ce min yanzu yana part 5, har yanzu yana part 5 din. Sai yanzu na zo na gane ashe shi ba ma dan university to samu admission ba, ko Sunday school bai gama ba. Ga wannan zuwan shi makaranta ne kawai yana zuwa ya bata wasu lokaci, akwai da kuma zuwan shi makaranta ba abin da yake zuwa illa ya ga shi ya lalace ya zai lalata wasu. Muna ganewa shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka tsaya ka kula da waye za ka yi abokantaka, waye zai zama partner ka a makaranta, waye za ta zama to kawarki a makaranta. Sai mun kula kwarai da gaske. Tarbiyyar ƴaƴan mu tana lalacewa, ƴan uwan mu kannan mu tarbiyyar suna lalacewa, jinin mu suna lalacewa a zuwan da suke wasu makaranta. Amma akwai da kuma suna zuwa lafiya kuma su ta lafiya. Allah ta dukkan wanda suka zo yanzu za su shiga lafiya su ta lafiya. Hadisi ya tabbata suna bi Dawud, hadisi na 1832 yana sunan Tirmidhi, hadisi na 2398 yana Ibn Majah. Abi Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana jan kunni mai girma da la annabiya. Annabi yake cewa la tusahib illa mu'minan. Manzala yace idan zaka yi abokantaka ko zaki kawa, Annabi ce kada ka yadda kai abokantaka, kada ki yadda ki kawa sai da mu'mina. To matsalar inda take shine yanzu ya zan yin gane cewa wani mu'mini ban sanan ya abokantaka da shi, wani mu'mini ya zan yin gane. Yanzu idan na muku tambaya da Allah ni mu'mini ko ba ni mu'mini ne, za ku ce mun ni mu'mini ne? To shikenan. Yanzu ku mu'mini ne ko ku ba mu'mini bane? Oh, ku ba mu'mini bace? Okay, ga wata ta ba mu'mina bace. A haka ba wanda yake gane cewa wani mu'mini ne, wani ba mu'mini bane, ba wanda yake gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ma'auni da zamu gane mu'mini da wanda ba mu'mini ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kana so ka gane mu'mini a hadisin riwayar Imam Ahmad, manzo Allah ya ce shine mutumin da idan ya tuno da wani kyakkyawan aiki da yawa Allah sai ga yayi farin ciki yana murna, kai alhamdulillah azumin bara lokacin in na kai azumi na sharuwa sai zuwan dadi a raina. Wallahi akwai lokacin nayi kiyamul layli, wani bayan na gama sallar sai na ji wani dadi ya rufe ni. Akwai lokacin nayi kaza, duk lokacin da ya tuno wani aiki da na alkhairi ba dai yake faɗa ba, yana faɗa dan Allah ne. Duk lokacin da ya tuno aiki da yayi kyakkyawa tsakanin shi da Allah sai ya ji farin ciki ya cika mai zuciya. Idan ya tuno sabon Allah da yayi, wani abu da yayi wanda ba daidai ba tsarin musulunci sai ya fusatar da shi. Manzo Allah ya ce idan mutum ya cika wayannan ka'idoji guda biyu, annabi so wannan kai abokantaka da shi ki kawa da ita, manzo Allah ya ce mu'mina ce. Amma mutumin da ya tuno ya saba wa Allah, yana ganin ma wani passion ne, yana ganin passion ne, sabon Allah da ma passion ne, burgewa ne. Wallahi azim karke da kai abokantaka da shi. Na taɓa ganin wani a chemist, na je siyan magani, yanzu zai sai condom, sai mai chemist ya ce masa guda nawa, sai ce in kana da kwali 10 ma ka bani. Sai cewa za ka siya wa har da yawa haka,
sai ya ce da ni da abokani na zan siyawa. Kaga dan sigarin yana shan sigari, ai idan abokin shi zai rage bashi kila ba ya dan ƙara shi ba, to su ma haka suke. Abin da yasa nake faɗin wannan shine duk lokacin da mutum ya zama wannan yake dabi'a, kokarin da shine ga ya bayyana laifi, ya bayyana sabo, to ki kiyaye alaka da shi, ka kiyaye alaka da shi. Amma mutumin da a kore shi kokarin sa shine ga aikin alkhairi, aikin kirki yake yi, idan ya aikin kirkin kuma yana samun farin ciki, idan ya aikin sabo yana samun bakin ciki a rayuwarsa, to wannan manzo Allah yake cewa mumini kai abokantaka da shi, rayuwarka ba za ta tabe ba. Shine ma irin abokantakan da manzo Allah yake har ranar kiyama tana yin amfani. Yaya za ta yi amfani? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa akwai abokanai guda biyu, tawagan mutane guda 7 da za su shiga aljanna babu hisabi, babu bincike, babu komai. Allah ka sa mu na ciki. Daga cikin manzo Allah ya ce akwai mutum biyu, wa rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Akwai mutum biyu da suka so juna dan Allah, kan addinin Allah suka hadu, dan Allah suka hadu, kuma suka so juna dan Allah, kuma suka rabu dan Allah. To ranar kiyama ubangiji sa su aljanna tare. Ko muna ganewa? Dan haka ki nemi kawar da za ku zauna zama na addini, ka nemi abokin da za ku zauna zama na addini, ku taimaki juna a addini, ku taimaki juna a karatu. Idan baka gane abu bai nuna maka, idan bai gane ba ka nuna masa. Idan aka tashi tafiya sallah za ku tafi tare, idan za a jin sabo dukkan ku za ku isolation kanku. Irin wannan shine abokin da ya kamata mu yi, saboda mun baro hannun iyayen mu lafiya, kada mu koma musu mun rayuwar mu ta yi damage. Wata yarinya da sati 2 da wuce ne kamar zan yi hawaye akan ta. Very small girl ba. Ba zan yi faɗan yarinya mafi kankanta a nan da ta kai ta karama ba. Da na tafi shekara ta wuce min ta wuce 16 ba ta kai 17 ba. Ta wuce nawa? 16 ba ta kai? Ta samu wani bawan Allah zai rufa mata asiri a aure ta. Wannan bawan Allah sai da aka je za a daura aure, sai iyayen yarinyar suka ce sun ba wa yansu tarbiyya, da ba su da shakka a kanta. Sun kula da makarantanta na primary, sun kula da makarantanta na secondary, da aka har ta je polytechnic ta gama karatunta lafiya kalau, yayin ba su da matsala. Iyayen suna ta alfahari ita cewa clinic gil za su ba da aurenta. Suka ce ba za su dauki auren su ba wa mutum ba alhali ba gwada shi da HIV ba, ya je kashe musu ya, ba su yadda ba. Shi yaron kirki na ganin cewa babu matsala ba sai an yi ba, ya yarda ita shi ma ya yarda ita. To yanda ta gama ga dan yobi dokar gasho ba daura wuri sai yi taji test ba yawa a gasho abin ya faru sashi 2 yayin da aka ji za a daura mata aure sai yayin da suka naci dole sai an yi gwaji a shi za su kano kansu masifa ne. Ana gobe aure dangin shi sun tafi daurin aure tun daga garin su, aka je daurin aure ana gwadawa yarin HIV positive. Yarinya a wasu ba ta kai 17 years ba. Baba ya gama kuri akan ya ba ishi tarbiyya, da aka fara matsa mata ake binciken ta na samu wani classmate ina ne a pre-ND ya lallabe ni ya mun wayo ya mun fade na ce ƙarya kike ba fade bane. Yarinya ta zo mana da ciki wata da ce an masa fade. Imagine wata yarinya wani ce to lokacin da mutum ta samu da shi ya kai class a makaranta wai sun yi saduwa ya kai so 10, wai kuma duk fade yake mata. Ni na kasa gane min fade ne. Wata ne wata mai cikin wata tara ita ma ta ce min wai saurayi ya mata fade wai ya mata fade wai ga cikin wata tara. Nace so nawa ka sadu? Tace malam kwata bai ma kai so 5 ba wallahi. A makaranta ɗan wana musulmai wallahi alazim wata ran wani zai zauna a wajina ya wuni ya gani wallahi ba zai iya tashi ba. Musibar da muke gani Allah ba dan Allah ya sa mana karfin zuciya ba, wani musiba ba za mu iya bacci ba. Allah cases kala sai ka ga wani abin kaman karfi yarinya da duka, wani abin kaman karfi yaro da duka. Ina gaya muku wannan incident ne da ya faru of recent a bayan lecture da na muku ne fa duwayen abubuwan suka faru tsakanin sati 1-2 ne duwayen abubuwan suka faru mana. Dan Allah makaranta ba ta zamanto wajen da za a dinga lalata mana yara ba. Ki kiyaye, ni ban ce karki soyayya ba, ban ce karka nemi yarinya kai soyayya ba, amma in zaka so ta kaso ta dan Allah. Idan zaki so shi dan Allah, kawaki ta dan Allah, aboki kai shi dan Allah. Duk wanda zai lalata ma tunani ka kyale kashin sa. Allah ya sa mu fahimta.
Allah ka kiyaye mu. Akwai riwaya da ke cikin al-Musnad al-Sahihain na Hakim, tana juzu na 2 shafi 171, tana Abi Dawud da Tirmidhi da Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ja Abu Hurairah yake cewa ar-rajul ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Annabi yake cewa ya bar wa kowa abin sa a hannunsa. Manzo Allah yace mutum yana kan addinin abokinsa, kowa ya rike mishi zawa abokin da zai abokantaka da shi. Da haka yanzu ku dauka shigo makaranta sabi, abubuwa da yawa za ku na gani na factors wadda za su iya lalata muku tunani. Manzo Allah yake ki tsaya ka duba ka ga waye kamata kai abokantaka da shi. Akwai soyayya da ke faruwa tsakanin ɗalibi da malami a makaranta. Idan muna ta magana muna cewa ɗalibai suna ɓata ɗalibai yan uwansu, mu yi magana. Ana samun gudunmawar da wani lokaci malamai ma suna ɓata ɗalibai. Ana matsa makaranta ba ku wannan matsala ko babu ba? To Allah ya kada tsare ku. Amma makarantu da yawa na san akwai wannan matsalar. Akwai yare da ta gama makaranta bana, wannan kawarta ta yi friend wadda ba ta da aniyar ta wuce ta a masallaci, ba ta san ba mutumin kirki ba ce, sai da Allah ya kawo raba su a makaranta. Ita take ban labari, ta ce mun malam na ce ta na ta ce ga mutum a riga kawai, wani za ka na ganin shi mutumin kirki ashe ba mutumin kirki ba ne. Na ce akwai irin haka. Suna zaune da kawar ranar da za su gama makaranta, last exam nasu na gama makaranta, sai wani malami yake tawa ɗalibar waya, kawar tata yana ta mata waya da wannan gama da aka yi hakuwa ka ɗauke yanzu wannan session din, yana ta mata waya sai ta ce kai ni kan malamin ne ya ce ki ɗauka mana mene ba na kamar kin sa malam wani ba lecturer ba ta ce wai ya matsa min so yake wai yau za mu ga makaranta wai in je taɓa na ƙarshe. Billahi al'azim, wallahi al'azim, wannan aminiyar ta kudda ne take gaya min wannan. Babu ruwana da malami, babu ruwana da lakcar addinin cewa aiki. Idan malami ne lalata miki rayuwa karki yadda. Billahi al'azim, mutuncin ki ya fi miki komai. Idan malami ne mai bata miki rayuwa kada ki yadda. Za ki iya makalkalewa da cewa ai idan ba haka ba zai bata mai result, zai bata min certificate dina, zai bata wallahi azim matan takan ya fi certificate din nan. Ina faɗan wannan categorically, matan takan ya fi certificate din. Mun ji kin gama kin samu certificate, ubangiji sai za albarkar certificate din, aiki ma Allah ya hana ki ga me amfanin karatu. Ba ko iyayen ki sun zuba kudin su a shara bane. Za ki ga mutum ya zama makaranta shekara 10 na neman aiki bai samu ba, mai yiwa ya saba wa Allah ne tun a matakin karatunsa na fari. Dan haka wani daga nan zai bata miki rayuwa. Idan shi ya san ki mace, galibi mata sun fi samun wannan matsalar. Idan shi ya san ki mace, to ba shi kadai zai tsaya ba, zai ga abokanansa masu irin wannan halayen, sai ga mai da ki akuya, su zama miki bunsuraye, kowa yana binki, wannan ya kira ki, wannan ki zama akuya kawai. Idan muka ce ɗalibai suna da wannan matsalar, to wallahi azim da malamai ma akwai da suke da wannan matsalar. Ba a taruwa duka zama ɗaya, akwai malamai na kirki, akwai ɗalibai na kirki. Ya za ka kai abokantaka, ya za ka gane abokin da ya kamata ka yi abokantaka da shi. Malamai suka ce duk aboki da zan yi abokantaka da shi ya cika sharuɗa guda 4. Abu na fari shine ya zama to mutum mai hankali. Sannan a zahiri a fili abin da zan gani ya zama yana da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, sannan zama ba fasiki ba. Sannan kada ka yi abokantaka da mai kwaɗayin duniya, kuma kada ki yi kawa da mai kwaɗayin duniya. Akwai yaron da kuna tsaye da shi zai na baban shi mayi ne, kusan mayi ba? Na ji ce mayi talaka ba, a gidan haya suke ɗaki ɗaya da shi da mamarsa da kannansa mata guda 8 da yayyansa maza su 15 gidan haya ɗaki da suke biya. Idan dare sai su zo zaure su kwana shi da yan uwan shi mata, idan garin Allah ya waye su mai da kayan su daki shi da su makaranta. Akwai ganin taba gani haka. Wannan wanda na ba ku labarin wani yaro ina gan shi ne, amma duk lokacin da ya zo bakin makaranta ya ce an yi ga mota mai zafi ta zo wucewa sai shi bayan abokin shi kuya, sai ce haka sai ta me yasa sai ce baba na ne zai wucewa ba na so ya gani, ya hana ni tafiya da kafa, ya ce mai na dauki mota, ni ko ba na son daukar mota.
ka je tana kaula a wajen haka mamaki wallahi sai ka tushe kunnan ka fitinu kala duk wanda ka ga abokinka a makaranta yana da san duniya akwai da muka yi rijiyar da shi yace shi matsalar ta guda ɗaya ce wallahi yace yanzu ma muke remedial nace masa wallahi yanzu muke remedial yace shi matsalar shi yana ga kafin a ce mun gama makaranta ya ji inda zai saci kudin wallahi an riga an saci kudi shi abin da yake karmai hankali kenan kuma ga shi wai university ba irin secondary school bane idan kana je tafsiri amma tsallake ka je kai tafsiri ai a secondary ana yi yace a university ba a yin wannan shi gane cikin yaje an riga an saci kudin idan ka ga aboki na da irin wannan burin kai hankali da shi duk hanyar da yake ganin zai biya samu kudi zai kuma kai ma ya samu dama zai tsindima ka haka ne haka kuma mata ki hankali da yarinya da duk atamfa duk kayan ta gani sai ta ce tana so da sa ta ga kayan nan tana so da sa sabuwar jallabiya ya fito tana so da sa komai tana so da sa ki hankali da ita za ta lalata miki rayuwa abu na biyu shine kula da duk wani taro da ake a makaranta wanda ba irin wannan ba in dai aka gaice ki taro ko aka gaice ka taro a makaranta in dai ba irin wannan da muke yi ba kami shahaza firaku bayni wa bainakum kai salaman salama ka ce ba da ni ba Allah ya tura ki annabi ya jago shi ba da ni ba a wajen taron nan abubuwa da yawa na faruwa a wajen taro abubuwa da yawa na faruwa idan ana makaranta ana fati ko yanzu an dina ko za ka samu akwai ka ganin mutanen kirki ne masha Allah ke yasa muka zo muke jin wa'azi amma akwai wanda idan aka gaishe su irin wanda za su na ganin za a bata musu lokaci ne amma idan ka ce za akwai fati za a ga tabarakallah masha Allah za a ga zai halarta idan kana makaranta ka kiyayi duk wani taro da ba na addini ba duk wani fati da za a ce za a yi ko wani taro wanda ba na addini ba kai hankali ki hankali saboda wata kofa ce take budewa na gurbacewar addinin ki da gurbacewar rayuwarki annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda yake cikin littafin ad-dawlatul hadithiyatul muslima na Muhammad Sallabi a shafi 129 Anas bin Malik yake cewa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune sai ya hango wasu matasa irin masu shekarun mu haka matasa ɗan garin Madina sun taho su da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan ana ce cewa ina tsammanin daga wajen walimar aure ciki walimar aure sun ga tare na addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu maraba ya ce maraba har ya ce ya Allah ka shaida wayannan ƴaƴan musulman ƴaƴan ansarawa da suka baro wajen taro da ya dace da addini Allah ka shaida ina san su ina kaunar su ina san su ina kaunar su manzo Allah ya faɗa har su kin ga kenan duk lokacin zaman mu anan annabi ya ga mana cewa mala'iku ne suke rubuta ayyukan da muke yi suna roƙa mana gafara wajen Allah suna roƙa mana gafara zunuban mu suna roƙon ubangiji Allah ya samu aljanna amma duk lokacin da ka je ka wani wajen da ba na addini ba wajen da taro ne ba na musulunci ba tsinuwar Allah mutum yake da ban wa kansa Allah ya karfa mana addini fati ba wajen zuwan musulmi bane picnic ba wajen zuwan musulmi bane pick and obey ba wajen zuwan musulmi bane dukkan wani taro da ya saba wa addini ba wajen zuwan musulmi bane kada ki ce a zan je in kalla ni daga kallo matsala take faruwa da haka duk wani taro a makaranta da zaki tafi da sunan kin taho makaranta ko ka taho makaranta wani abu ya faru to ka kiyaye akwai wani abu da ya faru lokacin muna makaranta wanda abin ya faru da shi seatmate ina ne a secondary school ya taho makaranta daga gidan iyayen shi da sunan ya taho makaranta lokacin muna part 3 ya bar university ya tafi Alau Dam za su yi fati su da wasu yara billahi azim a hanyar Alau suka yi accident ya mutu abin da yake tada iyayen shi hankali shine me ya kai shi Alau shi da ya taho makaranta ko me ya faru da shi ya tafi Alau kun gane Hausan nan yanzu tsautsayi zai iya faruwa inda ka tafi sabon Allah ka sa iyayenka a zulumi kemar da cikin zulumi duniyar nan ba ta da tabbas ba ta wani garanti komai ubangiji na iya dauro maka a duk lokacin da ya ga dama da haka makaranta mu kiyaye kada ki shiga duk wani taro da ba na addini ba abu na uku akwai kungiya kala za ki gani a makaranta kungiyar yan shan jini kungiyar yan kaza kungiyar yan madugu kungiyar mazinata kungiyar yan kaza ga sunan kungiyoyin barkat masha Allah yanzu abin ya fara wuce matakin karatu babba ya fara shiga har matakin karatu kanana na taɓa kai wani mai makaranta ziyara
wala da naje na samu yana faɗa wa wata yarinya yace malam gwandama da kazo ka ganta yarinya JS3 student din mu ne amma ta shiga kungiyar cultism JS3. akwai mace da a gabana ta mutu, sai da za ta mutu mijinta ya gane shi ta shiga cultism. wani a gabana ta mutu, za ta mutu tukunna take ta wasu maganganu sai aka gano cewa ashe cultism ta shiga, mijinta ma bai sani ba, ta shiga tun tana makaranta, tun tana university cultism ta karanta business admin. kaga akwai kungiyoyi da yawa da ba za ki san wanda ina za su lallabo miki ba, su sa ki a kungiyar da za su manto miki alaƙaƙai, ki rabu da ita musiba, ki fita musiba, ki zauna musiba, sai ki zama rayuwar ki gaba ɗaya zam yadda za ki samu kanki ko za ka samu ka rayuwa ma kaɗai ce ta kura ka. Allah sa muna ganewa. Bai kai wata ba, kuna ganin abin kaman wasa ba? Kuna abin kaman wasa ba? Garin nan wata mata gidansa na nan Dambuwa Road, na yin Dambuwa Road ba? Nan yin gidan baban sa ba? To suna kusa da wajen. Ta ji take ce mijinta ba ta sani ba ashe ya shiga cultism, mijinta kuma a makaranta ya shiga. Rana ɗaya ɗanta yana bacci sai ta ji wani abu ya sabo a kan kwano, tana kiyamun laili, yariyar kirki tana kiyamun laili, ta ji wani abu ya sabo a kan kwano, ta ji dif haka kamar an buga abu, sai ta fito falo a guje, ta baro falo ta zo ɗaki ta ce ka ji wani abu ya faɗi, da ki kuma ki sallaki. sai ta ji yana cewa mijin nata na cewa ba wannan yaron nace ka taba ba wannan bane nace za ka taba, yace kanta ya ihu ina cewa ba wannan nace ka taba ba wannan nace ka taba ba, ai ba wannan nace maka ba. sai ta dawo ta ce baban wani ki koma, na so ki koma, wallahi ya hana ta shigowa daki. daga lokacin sai hankalin ta zo kan akwai daki da a gidan yake cewa kar ta buɗe dakin sa ne, amma in zai kulle ina irin Chinese do mai makulli 12 nan kirit a kai ina, bayan da aka sai da ya sa kwado sama da kasa kusan kwado 4, tana ma yace wai baya sun yara suna bata mai daki, ana mai su daki, tana mamakin wani irin da tini zai daki har za sama wannan tsara. ran sai ta balle ta gane a cikin dakin nan, yana shiga dakin kuma zai kulle, in zai shiga sai ya tabbatar da babu kowa akan koriya, ya ga ba kowa, yana shiga kuma sai ya kulle. da ta bude dakin abin da ta gani faduwa ce. Allah ya taimake ta shiga da wayarta, ta dauki abubuwan da suke cikin dakin, ta nuna wa iyayensa da aka ana ce da iyayensa da iyayenta. da yake ba da statement ce a makaranta ya shiga wannan kungiyar, lokacin tun yana makaranta ya shiga wannan kungiyar. yan wa ina ba ku shawara, nan akwai da ba musulmi bane, akwai mu ne ba ko wallahi za mu faɗa junan mu gaskiya, mu yi hankali, kada wani yaudare ki da kuɗi ko wani yaudare ka da kuɗin cewa za ka yi kuɗi, za ka yi arziki, za ka yi waye, kuɗin ba za ka mora ba fa, ba za ka mora ba. musulmai yan wana nakan ba ku shawara, idan za ku shigo makaranta ku dinga azkar, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma, a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, ki dinga yi hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. duk wani abu da kika sani irin wannan wanda zai tada wa rayuwarki hankali ko rayuwarka, Allah zai tsare ka, Allah ka tsare. la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu, guda 100 a rana kana yi, Allah zai tsare ka daga dukkan wani sharri, Allah zai tsare ka, Allah ka tsare mu ya hayyu ya qayyum. abu na 4 shine mun zo makaranta ne neman ilimi, neman karatu. wani abu da yake bani mamaki, yake bani takeici shine ban san dai ko anan ko akwai wannan matsalar ba, amma duk lokacin da aka manna result na kowane makaranta za ka samu idan aka sa sunaye Ngozi, Nkechi, Nkechukwu, Godwin, Victory, waye su ne za ka samu 5.0, 4.5, 5.0, 5.8, 4.8, kun gane ai. Can haka zo kasa kasa sai ka ga 2.20 Abubakar Audu, 2.2 Usman Muhammad, 2.3 Fatima wane ne, 2. kaza ne. mu yanzu mun ma dawo daga rakiyar komai, idan muka shiga makaranta burin mutum shine in gama. wallahi malam na gama makaranta, da wani zuwa ce malam ka bar magana, ni dai ba na gama ba. in dai wata ya ni dai ba na gama, wato result ne babu kyau. muna da wani mummunar fikra, shine wai ai arna su dama turanci yaran su, dama ilimin nasu ne,
da haka in ma ban yi performing mai ba damuwa ba dai bane wannan tunanin. Ilimin nan namu ne, na yi lacca akai yadda asalin karatun nan ya taso daga hannun musulmi. Ilimin namu ne, ku shiga darul fikra a fayil na ku duba akwai yadda asalin karatun boko ya taso. Ilimin namu ne, na yi karatun awa daya akai. Duk wani karatu da kike ganin ana gadara da shi ilimin asali namu ne. Anan ma na lacca akan sanarwoyi guda 10 wani abu ba, na kawo ayi daga alqur'ani mai jira da ke tabbatar da cewa ilimin namu ne. Yare da ake da turanci shine matsalar ki, kanura ne nawa yake jin Hausa yanzu a wata kanura nan ba suna jin wasu ko ba sa ji to Hausa yaren ki ne, yaren ka ne, amma kana ji. Larabci ba yaren na bane, gashi na ji. An gane Yarabanci ba yaren ka bane, amma za ka koya. To turancin me yasa kake cewa dama ba yaren mu bane? Wani muna magana da shi yace mun, wani rep ne yace mun nemo masa wanda suka yi makaranta suka karanta engineering wasu bangarori zai ba su aiki time zai ba su aiki, amma ya ce kare ya kasa da tuki second class lowa ba. Sai wani ya zo min da takardunsa ya ce malam da shi ma na ji an ce akwai ya ce ka tura masa takardu za a ba da aiki. Na ce eh. Sai ce na gama malam amma ni da strong third class strong third class. Next to I criterion da ya bayar shi ne daga 2-1 sai 2-2. To yanzu strong third class ɗinka a jikin result ɗinka akwai da za a rubuta cewa ka gama da strong third class ne, sai a babu third class aka sanar shi ba ka ciki. Sai su dama Allah ya sa malam ka ga mu karatu ba yaran mu bane malam da ba zuwa ka za su ba mun yi kokari ba. Nace akwai mu kai kokari tunda dai ka zo makaranta babu kai ba su ɗan uwa muna jin takaici wallahi yadda musulmai kullum a babin ilimi ake bar mu a baya. Muna kallon opportunities kala-kala amma ba za mu iya samu ba saboda kullum muna ganin an bar mu a baya. Da haka malamai abin da suke faɗa shi in dai ka zo makaranta za ka yi karatu dage kai da gaske kawai. In za a sha fura a sha ta 1000 ba, iyakacin lada kawai. In za ka yi karatun kawai kai da Allah ya zama in an manna results kawai muke ganin cewa musulmai ne on the top, musulmai ne a sama kawai. Sai samu ma gaba ɗayan ku ne zama kowa ya dinga reading GPA sai dinga reading 5.0 shine highest ba? Nawa ne ku? Oh ba kwa GPA system? Oh na? Pass? Okay ku ba kwa GPA system. To misali amma zai zama musulman mu a sama dan Allah. Akwai suru nake bayarwa na karatu. Idan kika zo karatu ya gagare ka, in ka ga waje ya baka wahala ko ka kasa rikewa ko ka kasa ganewa, akwai shawara da nake bayarwa. Ni shi haka nake karatu na duka. Yanzu na PhD. A karatun bokon nake yi. Kuma haka nake yi. Ba abin da yake tayar mu hankali. Idan nazo ina karatu sai wani a waje ban gane ba ko wani waje dauke mai daura mu hankali. Abin da nake shine zan istighfari kafa 10. Astaghfirullah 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 wallahi kafin nayi 10 zan gano bakin garin karatu. Hadisan ma da haka muke ganewa, ayoyin Qur'ani ma da haka muke ganewa. Da haka kada kuna gani akwai abu da yayi wahalan da bazan gane ba. A'a musulunci ya mazalla ya ba mu mafita. In dai kika kama istighfari duk damuwar ki Allah zai yi. Kawai sa abun a gaba ki mai istighfari. Kina kallon sa kina istighfari za ki ga Allah ya sa kin gane. Muna ganewa? Mu dage da hanyar da zamu din kokolon mu za ta na rike karatu. Kuna son ba ku hanyoyin da za ku samu karatu mai kyau? Kokolon ku ta na rike karatu sosai? In kin karanta abu kin haddace, in ka karanta ka haddace, nawa za a biya? Na oh za ku mun addu'a? Ka san wani psychology dalibi shi kullun dalibi bai da kudi. In aka ce mutum dalibi ne to kullun shi bai da kudi. Idan kika tashi da safe, in ka tashi da safe wallahi daga nan zuwa sati 2 ku gwada ku gani. Idan kika tashi da safe kamin ki ci komai ka je sa sun fara daukan bayaro to na fasa. In ka tashi da safe kika tashi da safe ki nemi man zaitun mai kyau, man zaitun ki zuba shi a ruwan zafi, ka zuba shi a ruwan zafi, ka nemi zuma kaɗan ka zuba a ciki ka gauraya, ruwan ɗumi kenan ba ruwan zafi ba, ruwan ɗumi, hot water therapy ba kun san shi ba? Ka zuba ruwan man zaitun cokali ɗaya ko teaspoon ko tablespoon ba matsala shi bai yawa. Ka samu zuma ko ka sami zuma ki zuba a ciki ki gauraya kamun ka ci komai da safe ka ci shi bayan awa ɗaya ka karya.
da daddaren zaki kwanta ya zama latin da night da zaki shine ki nemi ruwan dumi ka zuba man zaitun cokali daya ka zuba zuma cokali daya ka gauraya ka sha da ruwan dumi first thing in the morning last thing in the night ba warwar ki lokaci shiga abun mamaki Allah kun ga hadisan da Allah ya sa muke haddacewa da ayoyi da Allah ya sa muke haddacewa wannan ne satin hamsin Allah da gaske yana ga muku wannan satin hamsa ce mai kyau kwakwalwarka Allah zai sa ta zama very sharp din nauyin kwakwalwarka za ka ga tana tafiya very fast idan ka riƙe ka karanta abu kana mantawa za ka ga Allah ya taimake da ka karanta za ka rike muna ganewa dan haka wallahi ku gwada masu mantuwa masu nauyin kwakwalwa ma wanda ba sa gane karatu da wuri ana karanta baka gane ba ga yawan confusion akwai wanda zai gane za amma malami gaba kadan ya rufe rika an gane to duk idan kana yin wannan abu ubangiji zai taimaka maka Allah ya sa mun gane wannan ɗaya daga cikin su sannan akwai ta hanya daban wadda tana ƙara taimakawa wajen buɗe kwakwalwar mutum sosai kusan turmeric wani abin da mata suke shafa a fuska kurkum ba kun san shi ba ai ana sha magani ne yayi magani ne ana sha da haka idan za ki shafa a fuska ki kwalliya sai ki kwalliyar fuska da kwakwalwa ki burge maza ki burge kanki idan ka samu turmeric teaspoon ko half teaspoon ka tafasa shi ko ki tafasa shi ki tace ka sa zuma ko ki sa zuma kana sha a sati so daya ko a sati biyu so daya ko yau idan ka sha ka bada tafarin kwana 3 kana sha wallahi za ka ga abin da zai faru da kwakwalwarka sosai fa yana taimakawa wajen boosting brain da aka so muke zama za a gama makarantar nan da shekara 2 mu zo idan muka zo me abu muka yi Stanford ko me muka yi ran nan na gama makaranta yawwa muka zo gama makaranta muka zo lecture gama makaranta mu ga ba wanda yake da karewa ba anan kowa ya gama a ce malam dukkan mu mun gama mu ce to alhamdulillah burin mu ya biya Allah ya mana jagora abuna biyar muna neman taimakon ɗalibai don Allah amma wannan magana ɗalibai ba sa son ji amma muna neman taimakon ta da'awa ta addinin musulunci da muke yi da babin karatu kadai ba za mu iya ba ba zai yi kuma mu ce dukkan mu zo mu zama malamai mu dinga karantarwa ba a ƙa'idar musulunci shine kowane bangare kake da'awa kake wa addini kuma aiki kake wa musulunci muna so mu samu nurses din musulmai midwife din musulmai an gane likitocin musulmai physiotherapist din musulmai gynecologist din musulmai dan Allah ku taimake mu ya zama babban manufar ku a yin karatu ko da za ku nemi abinci ba laifi bane ya sosai ma ya dace a nemi abinci sosai ma sa muke ta bada halaccin karatun boko a sai sosai gashi muna yi kuma muna cewa ai amma ya zama a muna karatun dan Allah muna taimaka a addinin mu idan Allah ya sa kika gama karatun nan tun yanzu ka gyara niyyarka ya zama za ka yi ne dan ka ci abinci kuma ka taimaka a al'ummar musulmai ku duba yin abin da muke fuskanta a asibitotukan mu ku duba ranar laraba akwai abin da na gairi idona wadda sai da sani hawaye har yanzu na tuna abin idona sai ya ciko da hawaye mace ta yi miscarriage mace musulma ta yi miscarriage amma wai likitan da zai mata wankin ciki ba musulma mace ba musulma ba kristan mace sai namiji arni yawa matar musulmi wankin ciki da daɗi ko ba daɗi da daɗi ko ba daɗi idan da a ce 'yan uwanmu mata kuna dagewa kuna kokari mun sani amma dan Allah abin da nake so shine zama idan Allah ya sa ko gama karatun ka shigo aiki ku ta niyyar ku dan Allah ku yi da kyakkyawan manufar kuna cin abinci ko kuna taimaka a addini yau aka ce ka faɗi ka mutu a fil ɗinka a ga cewa musulunci ya samu gidi kada idan ka mutu ya zama 'yan uwanka ne kawai za su yi jimami saboda kana taimaka musu da kuɗi musulunci ba zai ji a jikinsa cewa wani wanda ya tarewa ma musulunci wata kofa ya faɗi ya mutu ba kada a samu wannan ku taimaka kina neman kuɗi kina siyan mota kina siyan gida kana siyan gida kana yin aure kana komai ga kuɗi Allah ya tara ma kuma sannan a babin addini ka toshe wata kofa dan Allah ku taimaka ku wa addini wannan hidimar
kaga wannan magana da yake ba a san ta ba shi bane samu karatu kowa ya yi ba lokaci ma yayi ba ya ka lecture ma tare da zai na ta tafi ga shi matsalar shi ne matsalar mu ce duka fa ku mata ne kuna cikin matsalar mu maza ne muna cikin matsalar idan namu ba su dage sun shiga asibitukan sun tare mana ƙofofin da muke da lapsis a wajen ba kullum za mu dinga fadawa cikin fitinar a cikin satin nan wata nas take ban labari ta senior nas ta ce an taɓa samun wani likita a baya ba a garin nan ba ya yi utilizing chance a matsayin shi na arni ya dinga wa musulmi ya dinga sa ƴaƴan musulmi HIV ba sani ba kin san Allah yanzu ba wannan shi yanzu ya zo yana gani yana addinin shi aiki ba yana kashe musulmai ba mu ba mu ce kowa a taba kowa ba amma abin da muke so shine mu shiga aikin mu yi dan mu ba wa namu musulman kariya da kuma mu ba su kima mu samu musu daraja ya zama mata ne za su yi kirkin din su maza za su yi kirkin din su Allah mu dake sai ke mana jagora sannan abu na ƙarshe dukkanmu da muke makaranta ina ba da shawara ga duk lokacin da na samu irin wannan damar shine ƴan uwan musulmai da Allah kuna taimaka wa junanku ba san ina kaman ma ana yi a nan wasu wajen ba sa amma kun na ba su shawara kuma sun dauka kuma suna yi kuma ya kawo ci gaba sosai ana organizing tutorials ma yaran musulmai wanda ba sa gane abu sai a yi alhamdulillah Allah ya sa ku aljanna Allah ya sa ku aljanna kuma amma ana zuwa kuma na ko ba zuwa ba na zuwa ba idan kadan yawan ya kai nan ba bai kai ba ko jadin masu ilimi ne ai musulmai ba musulmi dole ka dama su ma wanda suke zuwa suna zuwa kawai fazakir ne yayi haka ne ba yan uwa mu haɗa kai da Allah musamman a makarantu mu haɗa kai wajen taimakon kanmu da kanmu idan akwai wani aji yana da kokari ko yana gaba da mu a makaranta zai dinga taimakawa wa ƴaƴanmu wanda suke intro ko wanda suke basic zai taimaka musu da tsallake wannan siratin wani abu ne wanda musulunci a kore shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna wa sahabbansa yana mana cewa musulmi akul musulmi kullum taimaka dan uwan shi musulmi yake yi mu haɗa kai waje guda wajen ya za mu taimaka ƴan uwanmu da mazansu da matansu amma a duk yadda za a yi wannan kuma ya zama an amince daga dukkan fitintunu in dai har cikin haka zai jawo fitina to a duba ga hanyar da za su kawar da fitinar kuma muna ganewa amma ya zama ƴan uwa kuna taimaka junanku da junanku wajen wadda ba su gane ba aji a samu wasu musulman mu su ƙara tara su ƙara koya musu dan gaba ɗaya kowa a tsira tare Allah ya sarki mana jagora اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.